jawra jawru eh so kin fa kin fa yau kai ne a gurin na nama nake sho ka ci nama kuma ka sai nama dama kuna cin nama ku karkin fa kai kullun jin zola she kai zola kullun she kai zola ai ji nake sai dai mu mu je mu suyo a gun ku mu zo mu yanka mu sayar take mu an kami na wannan to a jawro dama kuwa ina son wata magana barawo yakan shiga cikin masallaci ko bakin masallaci ya saci takalma ya tafiyarsa da ya samu ci gaba sai yake shiga cikin masallacin ya saci shimfiɗu har da kayan abubuwa da ita ce lasiri ba ya tafi amma ba a nuna masa kiyayya yanda kuka tsane mu ba ku tsani wancan wanda zai shiga wajen ibada ya ɗebe kaya ya tafiyarsa ba gashi duk da hakan da ake ciki bai hana ku ciyar kanmu ba domin yanzu ba shi kamo ka ci kuma sannan ba dan da mu ba da shanun ku ma idan suka ka samu shaida su shin sharkin fara kafin ku na zaka wannan abu na gaje shi tun ya samu ushuli tun iyaye da kakanni saboda haka ni in ban da wannan shiyan nama ni da ku sai duka a ratu to Allah ya sauke amin Allah ya sa ku gani yanzu da nawa zan baka ni dai kamar da ba ku kaga in haka ne ka sai wannan mana gaba daya ka je ku sha da bige kai da uwar gida to ka bani kauta ta hamana ah to ai ba naman ku tare ku tare bane ka gani ko ca akai maka abin nan abin nan abola da biyu to kai kamar yawa
kai wasa a nan gare ka kai har har shi ma ba zai zo ba dama ne ban ka rake ido ne ko aka dama dama ya jafa yo yo ni da kalon mata na hauna zame ni wajen wace ni bakin wuta wallahi zan da dama ranan nake tana ta hada kuma yau ta hada wallahi kewa labarin duniya sarkin bawa ya mutu gaskiya ne Ado yanzu ne ka fada mini abin da kake so idan naje gurin mai gari sai in sa ya baka ba wani abu nake so ba kawai illa kawai ki kawai mero ni zan yi da kai an gaya maka zan yi soyayya da irin ku ne mara kamun kai to hi kenan gahi na kama kai na kawai na kama kai ba inda mutum take ba ta san da ta kura ba kuma da haka take in kama kai na kama kai wani labi kuma na yana dan Allah ku bar wannan shiri da kanka zo mu ji gurin mai gari sai ka kara kama kanka a gaban sa to hi kenan ka baya bai gida sara kiki sai kiki kai ala du kai yaje yanzu zamani ya canja ilimi ya fantsama a cikin duniya gaskiya ne na addini da kuma na zamanin ya kamata a ce mun yi amfani da ilimi na addini da na zamani da muke da shi a cikin ƙauyen a jawa fulanin ƙauyen nan kunne dangane da irin kallon cin kashin da suke yi wa mahautan cikin ƙauye asha har gani suke ma su kamar ba wasu cikakkun mutane ba ne na'am kuma har ta kai ta kawo fulanin garin nan
ba za su ba mahauci ƴarsu aure ba. Na'am. Wanda a cikin addinin Musulunci wannan kuskure ne. In dai mutum ya zo a ƙa'idar addinin Musulunci, idan dai mutum ya zo ya shaida da kadaitakar Ubangiji, aka lamince masa ya zo neman aure da nassin hadisi sai a bashi. To ballantana mahauci da bafulatani, wannan addini ne ma da muke yi, addini ne mai wa'i. Matar da take kafira ma bata yadda da imani, bata yadda da kadaitakar Ubangiji, bata yadda da manzanta manzan Allah ba, idan ta shigo cikin addinin nan namu za a bata aure. To ballantana fulanin garin nan da mahautan garin nan waje ɗaya muke tare, komai tare, masallacinmu ɗaya, kasuwanmu ɗaya, duk mu'amalinmu ɗaya, Allah ya taimake mu. To sannan kuma a yi ƙoƙari a hana kokaye-kokaye ko kokawa da samarin Fulani suke, domin yaran ƙauyen nan suna zuwa su gani, su shiga cikin gida su ce za su gwada. Ƙarshen ta garin gwadawan nan su je su ci, kaga an samu garari a ciki. Tunda kokawan nan ba sana'a ba ce, ba kuɗi take kawo ba, ba wani ci gaba take kawo a ƙauyen nan ba, me zai sa ba za a hana ta ba? Allah ya taimake ka. To, na ji maganarka. Yanguwa? Allah ya taimake ka. Ka ji limon maganganun da ya faɗa. Yau na ji ranka daɗe. Kai a wajen kai me ka gani game da wannan magana? Amma shi ranka daɗe, shi idan limon bai manta ba, ai ya san cewa tun iyaye da kakanni wannan abun yake tsakanin Fulani da mahauta. Don haka ni ban ga aibu ba. Shi mai mahaushi ya aure shi, mu Fulani mu aure ƴaƴanmu. To ɗaya, inda ka yi magana nan wurin, guda ɗaya ne abin na fahimta. Ye, ranka daɗe. Fulani dai na san ba mun hana sharu, mun hana shaɗi. Oh, ka hana shaɗi, ka hana abubuwa da yawa. Kai ba za ka sani ba a yi a radu. Wallahi ba za ka sani ba a radu. Ranka daɗe. Tun dukanin da aka yi, aka samu rashin rai. Ko, ranka daɗe. Muka ce to addini wani doke-doke, sai aka hulo da batun kokawa, ko ba haka ba ne? Batun kokawa da yake yi, shi idan ka hana yaran Fulani kokawa a garin nan, mai za su yi? Tun da ya yi batun yara, ko? Ko, ranka daɗe, ba ya batun yara ba, ko? To, yara, idan za a yi kokawa, yara a daina zuwa. Ko ba gaskiya ba? Batun kokawa ba wai kullum ake yin sa ba. Yawwa, ranka daɗe. A'a, ba kaka ce yawa ba wai na ce na yanke ba ne mai uwa. Eh, na sani Allah ya taimake. Yawwa, ba na ce na yanke ba ne. Shi za nake ba da shawara. To, na ji shawara. Ba hana yara zuwa. To, tsaya. Sarkin gida? Ranka ya daɗe. Nukan so irin shawarwari idan ya samu a cikin a fada. Kowa a ba shi dama yi bayani. Kada mu zama da cewa in ɗauki magana guda ɗaya a zo daga baya ana zagi na. Ko ba ka ba liman? Me ka hango a wannan magana da ake? Ranka ya daɗe, ni ina goyon bayan shawarar mai unguwa. Na'am. Ga shawarar da mai unguwa ya faɗa ita ce mafita a garin nan. Kamar yaya? To kamar yadda ya ce aure mahauta su aure ƴaƴansu mahauta, Fulani su aure ƴaƴansu Fulani, wasan kokowa kuma a bar yaran Fulani su ci gaba da wasansu. Ina ruwanka kuma ko shi ma za ka she a hana ni ne? To naji bayani da kai, naji bayani da kai. To alhamdulillahi, kai ma naji naka. Mai dawa kai? Allah ya taimake ka. Ka ji maganar liman? Hakan yanka da ni. Ka ji ko maganar mai unguwa? Hakan yanka da ni. Ga sarkin gida ya bayani. Hakan yanka. Kai me ka hango akan wannan magana? Ni bayani na ina goyon bayan malima. Na'am. Akan aure in dai akan musulunci ne. To, kowane jinsi ya aure kowane jinsi. Ni kafin in yanke magana, in ce za a yi ko ba za a yi ba, sai an ba ni lokaci tukunna na. Allah ya taimake ka. Idan na natsu sai in zo in yanke magana a hau akan yadda aka yi ta, kuma kowa sai ya haƙuri, kai mutum ya ce ya kawo shawara na haƙi. Ba haka ba ne, ni mai gari ne na jama'a kama haka. Saboda haka don saurara mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa cewa aikin da Allah ya fi so ba waye sallah akan lokacin ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana mu musulmai 'yan uwan juna ne,
amma me yasa a wannan kauyen an maida gidanmu wari saboda kawai mu jinin mahauta ne inna ina shin tsangwama tun ina jurewa amma na fara karaya baki kadai ba abin yake da mu karina to amma kawai na san wata rana mu ne zamu zamanto abin sha'awa a garin nan sai dai ina so ki sani cewa kada ki sa wannan abin a cikin ranki yazo har ya dame ki dukkanin sananne yana tare da sauki insha Allah assalamu alaikum wa alaikum salam Baba dukkan tsanani yana tare da su. Wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kada kai fushi. Gaskiya ne. Wato akwai abubuwan da idan na tuna suke bata min rai su kuma bakanta min rai. Ko nayi kokarin na danna zuciyata sai in kasa. Saboda waɗansu dalilai. Baba, wannan abu ne idan ka tuna shi yake bata maka rai. To. Idan na duba da irin yanda a garin nan ake tsangwaman mu, aka ki jinin mu ake faɗa mana duk abubuwan da aka gada. To wannan abu yana tayar min da hankali. To amma ni ban fiye jin kaina ba. Wato, idan na duba sai in ga abubuwan na ana tsangwamin mu saboda mu mahauta ne. To kuma wani lokacin sai in kauda abin daga zuciyata amma sai in zo in ta tunani ki. Baba, na san wannan ne a wuri na jarrabawa ce. Amma idan muka yi haƙuri wata rana zai wuce. To zan yi ƙoƙari a kan haka in danna zuciyata amma zai yi wahala sai dai na yi ƙoƙari na yaƙi da zuciyata shi ne zai ga abin ko zan iya. Wasan kokowar da na ci na kalle jiya ya yi matukar birge ni. Ina gaya miki sai da sanda dan wajen tani ya lashe shi ne ya zama garzo kuma shi ne ya yi nasara. To ke ai wannan yaron tun lokacin da mahaifiyarsa take aiki a gidan nan yake zuwa wurinta. Tun daga nan na san cewa wannan yaron garzo ne. Yanzu ina take inna. Ya kamata fa ta dawo ta ci gaba da aikinta. Babban magana. To yanzu dai ba wanda ya san inda take kuma gaskiya ba wanda ya samu labarin ta ba. Kun ban da abinki ke wasan kokowar ma da ake cewa za a dakatar. To wa ma zai hana? Mai gari ne zai hana. Ai haka akai. Baba, me yasa za a hana? Kin ga wannan magana da kika ga da mutum hanawa. A fada akai wannan magana. Akai ki shawarar haka. Gaskiya idan an hana, abin zai mutukar bata min rai. To kin ga don Allah kada hankalinki ya tashi. Don Allah kada ranki ya baci. Ba na son ga ranki na baci ko don lokaci. Baba, gaskiya kada a hana indai kana son kullum ka dinga gane na cikin farin ciki. A ina son ganki cikin farin ciki kuwa. Allah ya so ya yarda a ce ta sulada a ce an ga ranki ya baci Allah sauki. Allah kiyaye. Kin ga kin san a cikin a fadar mahabbani ne magana ba. Kina shi?
liman ne ya kawo maganar sai yazo ya fada yace a hana to shi ma a fada ma ba wai shi yana fada ba kowa ne ya goyi bayan sa ba ana ka kawo maganar da shi sai har rade radin yayi wa har mata ma suka sani a cikin gida ke ni ne nace dole sai an hana to wannan zance ne a tsakaninka da a duwa da kika kika hakikace dole ne ko kawai dole ne to yanzu dai ba za a hana ba a zauna lafiya baba hakan yasa yau zan je in hado maka fura Allah wanda baka taba shan irin ta ba kai da ba za mu shi nono ki dama haka suga amma ya guda kai Allah kare mani ki ai dole ai daman da ya fana wa dadi kuwa tunda dai gashi tunda yarinyar nan aka haife ta gaba ɗaya ka dauki soyayya ka dora mata ka shigo ba yarinyar nan ka bata ta duk abin da take so shi kake a cikin gidan nan ka gani soyayyar da kake min gaba ɗaya ka tattare shi ka mai da shi kanta kai ka sha'an matan ta kare ka ma ki haka ai ita wannan yarinyar kar ki manta ba Allah dai guda ya bani ita guda daya ba ni da wani da ba ni da ya sai ita ai dole in gode wa Allah an sa ta a zuciyata a rike ta kin gani haba to shikenan haba wannan dai soyayya da kaunan nan eh Allah ya sa ta dore amin amin haka zaki ga ta dore ta tafi da ya kasan titin mota wanda ba kulbata a ciki Allah ya taimaka ba dadi irin waje wannan magana to Allah ya taimaka da ba fara nan bakin ni kadai kake ga mun magana akan wannan fadi ke bar wannan wancan kinji hai sarki gida wai to Allah do annabi bi zan she man do Allah ina jin ka mai isa ko wannan lokaci liman ne kullun ba shi da wani aiki sai la kokari shewa shi ya nuna mana shi yafi kowa zakewa alalu kuma do aladun nan namu fa to yi da kakanni a radu Allah kullun ya she shi to ashe ba ni kadai bane ke damu ba aini idan liman yana kawo wannan kaulidi ba a dingin da ka san sa hannu rafke shaka nake ji sai ka ce shi ya fi kowa sani in aka zauna shi dai ki ce kaza ki ce wannan sai ka ce shi ne fi kowa sani ya san ki gida don lai hukkali a radu Allah lalai hukkali kai kaka tumi me ga kai a radu Allah mutum an butum amma ba arabi wallahi tallahi kai ya radu Allah ka ji kunya Allah Allah radu Allah ka ji kunya menguwa to da kaza ka ilimi duk abin da yazo da shi za ka iya kaka kara da shi menguwa kana neman ka ci min fuska wallahi zan bata da kai in kai wasa wallahi tallahi zan kwaye ma baya duk abin da yake faruwa wallahi zan kwaye ma baya ba na son cin fuska kai me yasa baka je kai karatun ka kalubalance shi ba za ka yin wannan magana ya hakuri bi sarki gida kai tsiyata da kai wani lokaci za ka ha kuma sai kai sauko kai hakuri do Allah do Allah kai kullun ba za a zauna da kai a hira arziki ba sai ka ci mutunci na kai hakuri do Allah ai baka nake kale ka nake na za ka sauko wallahi tafiya zai do Allah do Allah do Allah zauna mi sallama ta kirki ya hakuri do Allah do Allah wallahi do Allah do Allah ni in kai wasa ma zuwa gurin nan gurin ka zan daina zuwa ya hakuri sarki gida wallahi rahani kar ka ba za a zauna da kai a wallahi ba zan tafiya rahani aradu Allah kai do aradu Allah kai sarki gida ke la radu Allah yi wa yake ji kai dubi shi kamar iska za ta dauke shi a radu Allah shage ba za ba ka duwa mai na ba radu Allah kai
Malam ya da kallo haka ka san ne? Eh, ko da ban san ki ba, ban taba ganin ki ba, amma ajiya ta nazo karba. Ajiya kuma? Kware da gaske. Barma na duma ne ko tana cikin tulun. Me kenan? Ah. Murmushin ki mana. Ke. Ba dariya na cike mu ba. Ki mun shi kawai. To gashi nan karba. Ka kama gabanka. In ba ka bani barar da kai. Dan rainin hankali. Yan mata ko ke fa? Suna fasa maka hanci. Ko ke fa yan mata? Yakoi na yi miki laifi saboda jiya gajiya ne shi yasa mun ka samu dama kawo miki wannan amana ba to mun bai ga maka mana biyo ta wannan hanyar saboda canza hanya ne fi saboda kai ani do hanyar da zaki ba ina jin kanshi saboda san da nake miki ina jin kanshin soyayyarki shi yasa duk inda kike ni zan ji wannan kanshin yanzu ina laifi ruwa zan je na ɗebo. Me kika fahimta? Yana faruwa. Ranke dade. Ai soyayya ce mai karfi take faruwa tsakanin su da shi. Shi fa jinin Fulani ne. Ita kuma jinin mahauta ne. Ta yaya haka zai faru, Maria? Ni ma abin da na gani kenan ranke dade. Amma misalin ba ni da wata alaka da shi. Hasalama ni yar mai gari ce. Shi kuma dan talakawa ne. Amma gashi kuma kin kawo mini labarin cewa kin ganshi da wata. Shin kina tunanin akwai wata ko wani abu ne tsakanin mu? Ranke dade. Ai tunda kika yaba da jarumtar shi. Kika kuma sa aka hana dakatar da kokowa dan kada hasken jarumtar sa ya ji tashi. Hakan yasa na fahimci kin damu da shi a cikin rayuwarki. Maria ba iyaka damuwa bace ba kawai son sa da kaunarsa sun kama ni kuma har yanzu ban daina jin shaukin sa a cikin raina ba to idan haka ne ya kamata sanda da ni kadai zai tsaya kamar yanda nake ni kadai ce cikakkiyar ƴa mai ƴanci a kauyen nan haka nake son cikakkiyar soyayya a gurin sa kula wata a gurin sa babban laifi ne Karima babu laifi a cikin soyayya kuma babu aibu a cikin soyayya ko mun yi alƙawari muna san juna kuma mun yi alƙawari ba za mu canja tarbiyyar da iyayen mu suka ba mu ba to menene abin laifi a cikin Karima rashin aikata laifin mu ba zai zama kariya ga soyayyar mu ba a matsayinka na jinin Fulani ni kuma jinin mahauta masu ganin kuskuren mu zama daya ba su bari mu samu junan mu haka nake ji a cikin zuciyata wata rana sai mun rabu da kai dakata hakan ba zai kasance ba ina tare da ki kuma ni miki alƙawari koda wannan shine zai zame silar fatata daga cikin kabilar Fulani in bi ki zuwa kabilar Mahauta to zan bi ki cikin kabilar ku ta mahauta saboda san da nake miki kai hai
waye gaya maka akwai soyayya tsakaninka da ita? Eh? Kai a radiyon nan ba jinin Fulani ba ne kai? Me ne ka soyayya da jinin mahauta a radiyon nan? To menene aibun kasancewa tare da ita? Dan ta kasance jinin mahauta. Kai! A radiyon nan idan ba baka tani tana nan, ita za ka yi wannan tambaya a radiyon nan. Kai ka kiyaye ni a radiyon nan. Ka sha mi, wallahi sai shi mai ka a radiyon nan. Ni ka kai wannan kallon kan ka kiyaye ni a radiyon nan ka kiyaye ni sanda Allah a radiyon nan. Hey! Hey! Da ki bar gurin nan ko sai na shahi la galle na na shabeki. Da ki bar gurin nan. Aboki ma me ke faruwa da kai nake ganin ka cikin wannan yanayi ka ba ki dai ba ka da walwala sham aboki na ba komai abin da yake damu aboki na ka sham abin da ka faɗa mu sham ban yadda da shi ba na san dole akwai wani abu da yake damunka amma kana ta babbunye mini baka shan na shani kuma ne ne abokinka a garin nan kowa ya shan mu tare ka faɗa mini damunka ka shani ko ina da maganin ta da zan iya taimakawa tun da ka gani abokinka ne faɗa mini ka shi menene abokina ina jinka ba ka da zaka karware mu wannan matsalar tawa saboda kai ma na san kana da dabi'ar baka san jinin Fulani da aure jinin mahauta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zinatu ce take son magana da kai. Ka ganta can. Na san za ka yi mamaki idan ka ji abin da yake tafi da ni. Yayin da matsayinka na saurayi da abin da tare da abin da na zo maka da shi. Kai a gurinka samun alfarma da kuma girmamawa da kuma daraja. To ranki rafi wannan irin abu ne haka. Ya kake tambaya na kamar wani wanda bashi da ganewa me zaka samu a matsayinka na saurayi a wannan kauye ya zama maka abun alfarma ranki rabe ba abun da zan samu a cikin garin nan a cikin kauyen nan nawo ya zama min abun alfahari kaman gari ne zuciyar dinne aidan da rauni take Karime eh Karime wace ce kuma Karima? Au, yar gidan sarkin fawa? Yawwa, ita fa, ranki raɗe. Dan Allah ranki raɗe ki taimaka mini. Saboda nan, mai unguwa ya ci karo da ni, ni da ita. Ku ji ka abin da ya bar mana ranki raɗe. Ki ci mana mutunci. Har yanzu abin yana ci mana ranki raɗe. Kaga, wannan maganar taka. Kashi ya fi ta daɗin ji. Ina kai ina yar masu yanka a matsayinka na bafulatani mai asali kai kuma ka san yanda matsayina yake a kauyen nan ko da ma a ce ni ce na shiga ƙuryar tata dole ta fita ta bani guri ballantana ita ce ta shiga ƙuryar tawa
kai ma ka sani saboda matsayinmu ba daya bane ba da ita. Banke rade ni a wajina ba wanda ya fi wani daraja sai wanda ya fi ka samun Allah da annabin sa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni a wajina musulmi duka ɗaya ne, saboda haka bana bambanta wani saboda san zuciya. Saboda haka na baki lafiya. Karima. Na'am baba. Ya haka menene ya faru? Wani abu yana faruwa ne? A'a baba, kawai dai na zauna na yi shiru ne ina tunanin yadda abubuwa suke canzawa. Karima kenan. Wato kin taba faɗa magana makamanciyar wannan a gaban Liman. Inda Liman yake ta mamaki ya ce wata rana wannan yarinya sai ta taso da hazaka da fikira a kanta. To kuma gashi yau ma kin maimaita irinta. Babana kenan, kai dai baka gajiya da kudani. Ina ma zan kasance tare da kai, ba za mu rabu ba. Ban gane ba. An gaya miki wata magana a kaina ne, Karima? A'a baba. Wannan mutum ne zai gaya wa ɗiya laifin iyayenta. Ina nufin sai dai mutuwa ko kuma aure. To ki sani, mutuwa ta Allah ce. Duk lokacin da wa'adi yayi dole ne a tafi. Shi kuma aure yana daga cikin sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan lokacin sa yayi zaki je wai in kin yi auren nan ba ana nufin an rabu bane ai kina na. Zaki zo za mu iya zuwa da sauransu. Wannan shine magana ta gaskiya. Kin gane, karki damu indan ta wayannan. Ina fatan Allah ya maki albarka. Amin baba. Kuma Allah ya sa ki zama mai albarka kuma ki kula da kanki. Kina ji na ko? Amma alaika salam. Tafiya dai. Ai gara da Allah ya saka shi. Ta kira ka kuma komo. Ina fa lafiya. Yar kace tun az ta zauna take fama rusa kuka, nayi ta ga mun menene taki? Wallahi ina zuwa. Dole ta ta kuka ki gina. Subhanallahi. Subhanallahi. Me kake wannan kuka kuka? Kuka ba naki bane. Dan Allah, dan Annabi. Ki sa wa zuciyarki ruwa. Kina daga man hankali da ina tashi. Ke kinga idan zaki fada abin da ke dama kike fada, ni fa wannan halin naki ne fa bana so. Allah ina so. Don Allah, don Annabi, ki shafa mata lafiya. Ki bari ni nake tambayanta, in tambayeta ta gaya mani. Amma ba ke ba. Ina da dalili na muhari. Ke fatuna. Magan da ke ga miki kowane da takamar fa yake da iyayensa, yana ganin yana alfahari da iyayensa. To ke kuma bambancin ki kenan da sauran wasu yara. Ke mu iyayen naki mu ne muke alfahari da zuwan ki a hannu. Ki dina kuka, kukan ki baya da daɗi, yana sa zuciya na tashi. Ki faɗa mun mana. Kinga idan ba za ki faɗi matsalar ki ba, to ki zauna ki ci gaba da kukan ki, kin ji ko? Sai mu kyale ki. Menene kike faman kuka sai ka ce wata yarinya an tambaye ki kin ki faɗa mutane matsalar ki? Na ta miki ayi ba. Ina mai. Ta. Raka dade Arado, shi waye uban shi? Eh? Yar dan gidan tani ma kuma in kozo ma. Allah ya taimake ka har 'yan masu gari ta ce tana san shi.
shashin shi shi kuma yashe yana sakuta wanda ma bata da galihu. Allah ranka dade walara duk Allah ba zan ba wannan mutum ba Allah. Ke ta ji jiki abin kinji jiki hannu kinji ra duk Allah. Kaga bengwa don Allah afan maganan nan afan maganan nan don wannan ta so ta sa ni kunya kawai kan wannan haba koda naji shi yasa akai akai yarugena ta fada abin da ke damunta me akai miki me yasa miki take magana ashe ta san abin kunya da ta ebo mana dan gidan unguwar zoma unguwar zoma raka dade. Wallahi duk wannan maganganu da kuke gaya mata wallahi sun samu rai yake a radu Allah. Allah na gaya maka radu Allah. Kaga menguwa. Duk Allah a shiru a wannan zancen. Tunda wannan lamari ne na yara. Ba lamari bane na manya. Da na manya ne kai ka san yadda nake. Duk wanda ya taba mun wannan yariyar. Shalile na kowaye zai ji mu da shi. To amma saboda magana ne na soyayya ina mu ina shiga magana wannan magana soyayya kai ka san yadda nake kuma saboda ka don Allah afan maganan gaba daya ka gane ranka dade ni magana ta kai guda daya ne a radu Allah na san sharai so a radu Allah ranka dade ba abin da yake yawo jawo sai ja mata illa a radu Allah ranka dade. Eh so she ja muta illa amma rakin da abun mu abun a hannu na wallahi taji maganin abu a radu yi tafiya ka to nagode rakin da nagode rakin da yanzu ke saboda Allah kirasa me zai sa ki zauna kina kuka sai akan dana miji ni wannan shashanci har ina mu a zamanin mu bari in gaya miki idan ma ka gano saurayin naka guduwa kake kan auri mahaifin kin aka ce gashi guduwa nake yi. Amma ke ki zauna dan Allah cewa ki zauna kina kuka akan namiji? Inna. Zamanin ku kuka ce. Ya kamata ki sani lokaci ya sauya. Idan gatan nan da kuke nuna min da gaske ne. To a taimaka a cika mun buri. Kada na rufe mun baki. Ko in maguje ki yanzu haka nan. Ni zaki ga mu zamaninmu daban zamanin ki daban? To an kai miki gatan. Idan wanda yake miki gatan yazo mai daure miki gindin ki lalatin da kika ga dama yazo sai ki zauna ki masa bayani. To ina ya zan yi? Nayi na cire son sa daga cikin raina. Wallahi na kasa. Wallahi inna da a gaban ki ai kai haka. Wallahi na san ke zaki fi jin haushi ma akai. A matsayin ki na mahaifiya. Haushin me zan ji? Kin zauna kina bata lokacinki a gurin da namiji har da zubar da hawaye in ban da rashin kunyar zamani ma. Maganan mai unguwa ce za ta baki tsoro? To gaskiya idan kika haka ba kyauta mun ba. Kuma kin karya mun alƙawari, Karima. Sanda, kai haƙuri. Ba a san rana za mu rabu da kai ba, sai dai hakan ya zama wajibi a gare mu. Don ba na san abin da zai ɓata wa iyayena da Karima. Duk abin da zai bata miki bana bukatar sa ballan tana bata iyayenki saboda haka ki shina cewa ina son ki kuma bazan taba iya rayuwa ba tare da ke ba Karima.
Karima, me yake faruwa? Karima, gaya mun me yake faruwa, kada ki sa zuciyarka ta tsinke. In ban da abinki Karima, san da ai ba shi da laifi. Hukuncin da kika dauka a kansa yayi tsauri. Inna Karima, ni ba wani abu nake gudu ba, kawai ina gudun abin da zai bata muku rai ne. Karima kenan. Ke yar mace, kuma na san yarinya ce mai biyayya, kuma ba kya san abin da ranmu zai bace. Kin taba rasa wani abu da kike so? To bari in gaya miki, raba ruhi da jini ba karamin abu bane mai sauki. Abin da nake so ki gane, ba ta farar ɗaya zaki raba sanda da gure ki ba, domin kuwa so a hankali yake shiga. Amma fitar da shi ta farar ɗaya zai yi wahala, kamar ba abu ne mai sauki da ake raba ɗa da mahaifinsa ba. To haka masoya ma abu ne mai wahala a ce farar ɗaya an gatsa soyayya da yake tsakaninsu. Na ya amsa masa wallahi sha ta.
kai hakuri da abin da nayi maka. Nayi maka ne saboda dakata Karima. Nayi miki uzuri ko ban gare finki ba. Dama haka ake so da ya kasance yana kare mutuncin iyayensa indai dan nan dan halal ne. Idan kuma ba dan halal ba fa. So waye iyayen naki da zaki kira? Ko da yake baki sani ba ko? Na san kai ma a duhu kake ko? Kalle ni da kyau, ni yar mai gari ce. Ita kuma da kake wulakanta ne akan ta. Ta ga ya maka su waye iyayen nata? Ko kuma in ce waye ne mahaifin nata? Meke nufi kenan? Meke so ki fara? Da Hausa fa nake magana. Ko baka gane bane? Ni ban taba ganin mutumin da arziki da matsayi yake bin sai ke gudu ba. Sai kai. To macen da maka ke wulakanta ne akan ta. Ba ma yar halak bace ba. Yar tsuntuwa ce. Zinatu. Ni ce ba yar halak ba. Suwa iyayen naki? In an tabo ki sai ki ce sarkin fawa ne ko? To ki sani ke yar tsuntuwa ce. Jefar da ke akai. Saboda ba ta hanyar aure aka same ki ba. Kai, abun ma yayi miki yawa. Maimakon da jinsin mu Fulani su tsince ki, wai sai sarkin fawa ne ya tsince ki. Jinsin mahauta, abun kunya. Amma kin ji kunya ta. Amma ke da ban san asarinki ba, da sai in ce ke jinin shedanci. Kul, karka kuskura harshenka a kaina. Karka gani dan ina son ka, wallahi zan iya tuɓe rigar soyayyar nan in aje ta in sa a hukunta ka. Ko kana so ko baka so, dole ne kai. Tunda yar mai gari ce take cewa tana son ka, dole sai ka so ta. Kin banza dan talakawa. Karima ne haka? Baba da an ba kai ne mahaifina ba, ba ƴarka bace ni, ni ba ƴar halak bace ba. Karima, Karima, waye faɗa miki wannan magana? Ƙarya ne. Ke ƴata ce mana, ƴata ce mana, kuma ƴar halak ce ke. Waye faɗa miki wannan magana? Baba, dan Allah, dan Annabi, dan girman Alƙur'ani, ka gaya min gaskiya. Wallahi idan baka gaya min ba zan iya mutuwa. Karima, yi hakuri, zan faɗa miki, amma sai kin daina kuka. Share hawayen, share. Baba, da gaske ne kai ba mahaifina ba ne? Gaskiya ne Karima, ba ni na haife ki ba. Amma wannan magana ce mai tsawo, amma tukunna. Kafin ne miki bayani dalla-dalla, ina so ki faɗa min wane ne ya faɗa miki wannan magana. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Abin babu daɗin ji. Ke dir ke gaya mana yadda akai, ke kai wanda mugun hurcin, kin bani mamaki. Wallahi kin bani mamaki. Ki taba ganin bacin rai? Ki taba ganin tashin hankali na? Inda na zace ki kare mun gurin ko kusa kusa babu ki kai ba. Allah ku ci zuciya. Ki kwala wannan maganin. Yar uwarki ki kalle ta, kawai ki ce ba yar halal bace. Wato na ce ki gaya min yadda aka hakika samu wannan kalmar da wani mugun hurcin ki kai mata. Hai Zinai, mai ango ba ni so ki kulle cikin damuwa a radio Allah. Ba ta kina wannan kukan do Allah ba. Ki hakuri do Allah do Allah. Komitar sanda sai ya dawo gare ki. Allah ina gaya miki a radio Allah. Mai anguwa. Gai. Ta yaya sanda zai dawo gare ni? Kai kai kai.
yanzu da kai mani dariya a radio Allah duk lokacin da kuke tare da wannan yarinyar ko ka san da ko ka ki ko to ki she mata ita ba yar halar bace a radio Allah ne shege ne a radio Allah kai mai anko kai ta yaya zan fada mata haka idan na fada mata haka mai anguwar kai fa ka san fa abin da zai biyo baya fa kai zina a radio Allah ba abin da zai biyo baya duk abin da na kai miki haka ne a radio Allah ko ai sani wani yarinyar dattaci aka aradu Allah tana karama sarkin fawa ya tsuntota aradu Allah nan ga gaske aradu Allah wallahi yanguwa yanguwa aka samu wannan kalma a bakin ka aka samu wannan kullu fitina a bakin ka wallahi raka dade ni ka sani ne don Allah kai shi kar ka sare na ya sake baci yau aikata abin da ba yi shi a fada Allah huce zuciya bai unguwa kafin ma mu ci gaba da magana kai ba mai unguwa bane na dakatar da kai alhamdulillah yayi kyau alhamdulillah yayi daidai ne kyau daidai da sati uku shi ma sati uku sai an duba sai an zauna an saki bicika in ka zagi na kake na ji san ba addu'a kake kai ran kai rabe me yasa rautar ka gidana hauku na yaje ran kuma kana yawo a gari a banza ba da kai talaka ne ba kowa ba in kace za ga mu gana sai ya same da kai dauko mu gudalan doki tsara maka an gama ran ka baka kashi ranka dade an sai a bar ran yi magana ai ko don Allah da annabi malliman babu wata aya Allah da za ta shiga wannan lamari do Allah do annabi babu fita to babu mun wata shiga fita tashi mana ba magana ke ba ba bar haja tashi mana gaban tashi me gari yana magana ka zama daidai da kowa huhun ma a hu tantal batete sakare waje huhun ma a hu tantal batete ka tafi ka je kawo babur ɗinka ka bar gurin ka je ne mun bawa mana aradu Allah tashi mutumin da ya she yana neman lemo amma shanu a radio zo ri kan ne shi na shabi mun guwaye waje bra bra hai au dan ba za ka yi da ni yo ko dan ba za ka yi ne kana cin ina rawanin yanzu kana cin ta ne ga kai da banza duk ɗaya ne yanzu ki ma sai jawo aya ko ha wace aya kuma za a jawo lim ai mana hako sai da ni ga ban Allah wuce Allah ke Karima don Allah don Allah biki ya hako kina ji maganar nan daga yanzu duk wani mutum ko mace ko namiji ko yaro ko babba ya kalle ke ga miki maganar cewa ki ba ai halaba ce ki ga ya mun ko wane ne wallahi sai mun sago wanda ka faɗi da shi ko wane ne alhamdulillah yaje nan ne da ni ai babu wani mutumin da aka girgiza itace dan ya fadu ko aka yi wani ya fadu yana da uba kai daga yanzu kika kai da kyau ni ne baban ki Allah ki dauka akan ni ne baban ki ke kuma irin wannan kalmomin da yake fita bakin ki dama kuma Allah ya taimake ka lissan ka yi alhamdulillah Allah ci zuciya dama gaskiya dama Allah ya taimake ka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yulad Allah fitar Allahu akbar duk wani abun haihuwa da aka haife shi a sararin wannan duniya Allah ya taimake ka an haife shi ne akan sunna ta annabi musulmi ne shi Allah ya taimake ka saboda haka babu wata da wata matsala na'am masha Allah ya saka da alhamdulillah Allah ya saka Allah ya saka mallam Allah ya taimake ka me da kai Allah ya taimake ka Allah ya Allah huce zuciya kara kai. Hai. Hai. Me unguwa ba mama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ha. Me gida? Wannan jinjirin fa Adama wato na dawo daga kasuwa kawai sai na ji
jinjiri yana kuka a daidai cikin tsan sakonnin wajen bakin ruwa. Ina dudduba sai naga jinjiri ne an nade shi a cikin wannan abin da zan an aji. Me gida wannan ai mace ce? To ai sanin gaibi sai Allah. Amma ni ina ganin abin da yafi. Tunda dai Allah ya sa na tunto wannan yarinya. Zan wuce da ita gidan mai gari. Dan in je in kai ta wurin sa. Amma wannan rashin imani da yawa yake. In ba zalunci ba, ai wannan zaluncin ma ya kai zalunci mai gida. Idan muka yi haka akwai matsala. Zai iya zame mana matsala a can a gaba. Kin san dalili? Mai gida ne dai yarinyan nan ta shiga raina. Kawai ka ja bakinka kai shiru. Kar ka gaya wa kowa. Allah ya ba mu. Mai yiwa addu'ar da muke yi ne saboda tintini Allah bai ba mu haihuwa ba. Allah ya mana sutura kuma ya riga ya ba mu wannan yarinya kuma mai gida ka ce zaka je ka kai ta gidan mai gari saboda Allah. Ki bari Adama na kai yarinyan nan wajen mai gari. Mai gari ya ganta ya tabbatar kuma ne masa bayani. Idan ne masa bayani ya gamsu alabar shi sai mu shigar da bukatun mu kuma duk abin da ya yanke hukunci shikenan sai mu hakura mu bi da dai kawai dai mai gida dai wannan ita ce magana ta gaskiya shikenan dan dai ka abin nan ne dai kawai amma an banda haka to me shikenan babu komai to shikenan eh ki hakuri idan rabon mu ce shikenan babu matsala sai mu dawo shikenan inna lillahi Wajenta bai ka don Allah da Allah. Me mutane za su zama ne? Rashin imani kirkiri a fili. Kaman wannan a ce an je duk wanda ya jefa da wannan zai dai in tsinan ne. Na gaske. Na gaske. Bari. To, a je za su jefa da wannan jinjiri na gaske. Na gaske ma kuwa. Allah ya taimake ka mutane wannan shi yake nuna cewa duniya ta zo karshe. Mutane sun dauki son duniya sun dora a cikin zukatansu kuma dole abin da ba sa so su shi zai same su in ba su bi hanyar daidai ba alhamdulillah mai unguwa me kake gani ya kamata ai da wannan jaridiya wallahi wanda ya je yarinyan ne aran kai da kai bai adalci ba wallahi ba ci da mutun sharadu amma ni a shawara ta ran kai dade yarinyan nan kawai tunda an soshe ta a burtali ne na tunanin shage ne a kai shi burin gidan renon yara kawai ni ba haka na gani ba wannan lamari a ce a je a kai yarinya a ce a kai ta cikin gini ba gaira ba din dalili mu muna nan sau da nan aka tsaya yarinya a kai an ce an kai ta cikin gini an kai ta gidan marayu ai ba haka bane wannan kuma ka ji bane a nan garin aka kai jinjinin nan a nan garin ya kamata mu Allah ya taimake ka wato yarinyan nan tunda na tsuntota mai daki na ta ganta tana da bukatar ta karbe ta tare ne ta don Allah a taimaka min nema na aminta da haka kuma zan kula da rayuwar yarinyan nan tun daga yanda take dinna a cikin wannan abu har zuwa girman ta insha Allah ni abin da nake gani ya kamata ai idan jama'a sun yarda yau da saba na zo na ga muku na ce an samu karuwa a gidana eh sai ba kuwa kare to idan aka dauki yarin nan muka ba filani sai ta shahid da su kaga an yi sa'an abin nan kenan sosai raka dade ba ta abu sarkin bawa ba zai ji dadi ba raka dade ai tunda yace yana so koma ta tana so abin mashurin kai dade shawara Allah ya taimake ka to ni ma na goye da bayar abin da mai goya akwai shi din ne raideta kuma sannan ai a gaban mu za ta zai raideta kure za mu gyara shi wannan rike wannan yarinyar akwai sharadi don Allah ya kamata ita tana hannunka a yadda muke annan goran ya zama mu mu zama manya a rike ta kuma a rike mutuncin ta dalili kuwa a dauke ta tamfar kai ka haife ta don Allah in Allah ya gaje ma mu a rike yarinyar nan tamfar a gidan amma haihuwar ta suke wannan gaskiya ne kada a zo daga baya a tada zancen ninge ya zama kuma an ci mata mutunci sai da ji ba daɗi a rayuwar ta an rike wala su mun ba maka shije to Allah ya taya ka
fake. Sai dai kawai na kasa tsayar da zuciyata ne akan ta yaya aka same ni. Karima, kada ki bari shedan ya shiga birnin zuciyarki, domin halayyarki da al'adarki da tarbiyyarki ta nuna ke ba ta hanyar banza aka same ki ba, ta hanyar halaliya aka same ki. Ki kuma ajiye wannan a ranki, ki yi amfani da wannan. Kina ji na? Kawai malam. Abokina, ya na ganka haka abokushe, me faru? Abokina ƙarya ne ban yadda ba. To mene ne? Wannan ce mana, kuzina. Kana nuna min cewa wai Karima ba ya halal bace. Kawai Zina tana so ta ci mutuncin Karima ne. Ai dabi'un Karima gaba ɗaya suna nuna da dabi'u ne na yar halal. Kuma ni ina son kaya ta haka. Abokina, ka san wani abu. Ko da ashe Karima ba yar halal bace ba, abinda mutane suka kasa ganewa shi ne Karima na farko ba ita ce ta ce a yi abun da aka yi aka same ta ba. Babu ruwanta ba ta shan lokacin da aka same ta a duniya ba. Haka ne? Ali, ni fa Karima ina son kaya ta. Ni ma na san kana san ta. Ko da ba yar halal ba ce ba, ɗabi'unta sun min daidai, haka nake son kaya ta. Gaskiya ne? Kawai! Ka san ma yanzu abin da nake so da kai saboda kama bata kan mu lokaci matafi dandali. Gaskiya ne? Can ta tsaya tana wannan matafi da Allah dandali da Allah. Abin da ake wa Karima ba ki a kautawa. Matafi dandali karbi ana abin nan sai shi mai ake. Ai ba na shan da dinga ganin ka a cikin damuwa. Yanzu abin da shi mai tsaya kashin wana. Tsayawa shi mai mashi yanzu a shawo kan mashi nan. Amma kullun ka dai ma damuwa kana bata ranka shi na banja shi na wafi. Ni fa Karima nake so. Wannan idan abin alkhairi shi ka same shi da wannan abu. Sarkin gida. To wai mai unguwa duk Allah ya tabbe ka. Tabbe ni sarki. Wai gaske ne ka dakatu ko an dakatar da kai din ka dakatu. Sarkin gida kenan. Na dakatu mana. Na dakatu da karawari na mai unguwa. Amma ban dakatu ba akan irin ayyuka na. A rado Allah da ga yanzu ne ma zan fara kaftu. To ban gane abin da yake nufi. Mai unguwa sarkin gida. Na rantse maka da Allah. Billahi azimi billahi lazi wallahi tallahi na shirye iskan shi fiye da yadda baka zo fiye da tunaninka a rado Allah na sharan shekaru aru-aru billahi allazi ina shirye-shirye saboda haka nan da ɗan lokaci ƙaƙani a rado Allah ka ga abin da zai faru a rado Allah ka kar kai mamaki Allah. To ni abin da nake son ka gane ne unguwa, to Allah ka bi abin nan asanu a yi a hankali. Sarki gida Jibala, kuta kwilin zaman lahiya fa billahi lazi a riga muhani ne. Ka sani ni ne in na ga yau matar da ta mini a rado Allah ko amaryawa ce ce a rado Allah a gidana ta ka kwana ko ta ka ta haka. Mai unguwa na san wannan. To ka san kuma daga shi na rance da girman Allah a tafin hannuna ake ka sani ko ba ka sani? Na sani. To na rance maka da Allah dan sauraron kankanin lokaci ka sha mamaki. Amma ni dai ina baka shawara. Me kake ba? To yanzu dai. Ni dai ba abin da nace da kai dama illa ka ba a sannun. Ni fa ba ni so ka cince min kalbi a sannun nan. A rado Allah na wuce sannu. Na yi nisa a rado. Na yi zafi fa. Allah ka yi wasa wani lokaci ka taba jikina za ka kone. A rado sarkin gida. Allah ya sa wani. Aha. Na shi ba ni so a hankali. Ba ni so a hankali. Sarki.
sai dai ka ga irin abubuwan da za a aikata har sai na zo gida kenan karka damu ina sauraron ka kowane lokaci ka zo kubata buɗe take yo iska shi kuma Allah na tuba sabo ma kirkira shi muke radu Allah mu koya wanda za mu koya radu bare yanzu mu aka tafi ki duba ki gani saboda Allah eh ki duba ki ga yanda kika bata masa rai sai da na ga ya miki amma kin kike ji na hana ki na miki kashe di na ja miki kunne amma ba ki ji kin gani tunda ya haife ki bai taba shiga bata rai irin na yau ba yanzu ki duba ki ga yanda kika bata masa rai ya fita yana fushi da ki to ni ba ruwana yawa tunda kika ja kanki ba ruwana dan na ga ya miki kin kici dan Allah ina wallahi na tuba wallahi bazan kara ba dan Allah ki taya ni rarrashin sa taimaka shikenan in ga da zan masa magana in ji Allah ya sa dai ya huce amma kuma ke ma sai kin kiyaye yawa saboda babu ruwana in Allah ya taba zan kara Shanda bai da wani amiri kam kare ne ba ko ba haka ba
na dinga mai fada na dinga mai fada akan wannan lamar daga bayan shi na gani ma kuskure nake saboda addinin mu na musulunci an shi ai musulun akul musulun shi da ko musulmi ne amma ku dauki iyayya duniyan nan ku daura wa kalime saboda tana yarki dan shaukin mahauta wallahi wannan shan musulmi na qabaita ka da Zinatu kika mare ni an mare ki idan kika ƙara magana sai na ƙara mare ki dan haka ki maida hankalinki babu ruwanki da abin da ya shafi rayuwata kar ki ƙara shiga sabgata wallahi idan kika shiga sabgata sai na sa an wulakanta ki a garin nan an kore ki tsohuwar banza wanda bata san mutuncin kanta ba to Allah to annabi to Allah to annabi ki hakuri ba abinda baki sani ba a gure yarin nan ko da ba ko ba to Allah ba yarin nan yarin ne karama kuma zanna kuma ga kuruciya kai mata yawa ta ne ashe do Allah do annabi ba ki hakuri do Allah ki hakuri kin ji kai a gaskiya mai unguwa ba zan iya ci gaba da hadiyar bakin cikin da yarinyar nan take kun samu ba gaskiyar magana gare in yi nisa da ita yawwa tani ma kike ni bine kaga mai unguwa abin da ya faru ya riga ya faru saboda haka ni gare in bar aiki a gidan mai gari gare in yi nisa da garin nan gaba daya kuma ka san ba wani wanda zai min wannan alfarmar idan ba kai ba kai tani ara do Allah kai jama'ar lo wu na ina sanda sanda zuwa inna sanda da zuwa na'am she kun shigo inna muna ta sallama muna ta sallama baki ji mu ba da kai dai sanda tunanin ka kawai nake yi ka duba ka gani yadda na tafi na baka shekara biyu ba mu ga juna ba kai baka gani ba ni ban ganka ba shine kawai ka ga nake ta wannan tunanin ashe ma kai da abokinka ne sannu ku da zuwa yawwa Allah sarki sannu ya gida ita kuma wannan yarinya fa ita ce wadda sanda yake so ya aura sunanta Karima to eh kun Allah yan yau Allah ya dan zamani haka dai mu ba nan fa ba maraya bace ba fa haka abu hakan nan ba wani kara ba komai ai ita ce Karime a gidan sarkin fawa a gidan sarkin fawa ita ce yake sa aura Allah ya da ke yarinya zo na tambaye ki ta so sanni kin ji tambayar da zan miki ba ta mai zafi bace tsakani da Allah ki ga mun gaskiya kina san sanda eh ina san shi amma sai dai sarkin fawa ba shi ya haife ni ba Zinatu ta gaya min cewa tsuntata akai ba ƴar halak bace ni a'udhu billahi minash shaitani rajim wani irin zance ne wannan haba ki kwantar da hankalinki ke ƴar halak ce kin ji ko kin san wani abu ne dangane da rayuwar Karima a sanda ban san komai akan ta ba amma dai na san lokacin da aka zance ta kuma tabbas ba shi ya bace alhamdulillah ya halacci kuma sanda na yadda ka aure ta amma kin yadda na aure ta na yadda ka aure ta
Na fita. Matsala kuke nan wa irin magana? Haba da Allah. Sai mutun ya ga miki sake zance gaba ɗaya kuma sai a ce za a yi wata magana. Tun da zan ba a yi ba? Menene? Kai hakuri. Dama alfarma ce nake so in nema a wajenka. Magana mai unguwa. Kaga dai dakatar da mai unguwan nan da akai. Yanzu ya fuskanci hukuncin sa. Ya san laifin da yayi. Ko ba haka ba? Kai hakuri ka dada shi bakin aikin sa. Idan ka duba irin kaunar da yake wa irinmu, iya wannan ma ya ci a yi masa alfarma. Ka gani? Yanzu ka taimaka dan Allah dan Annabi ka dada shi akan bakin aikin sa. Fulani. Ki sani? Irin su mai unguwa suna maka irin wa'annan abubuwa. Idan muna kyale su, sarautar sai ta wargaje. Sai ga cewa su ne ke kusa da mu kuma ƴan uwanmu ne su muna kyale su. Idan wani na waje yayi mana ba dama mu hunta shi kenan. To amma idan ka duba sai kaga fa saboda ƴarmu yayi so fa yake siya ma ƴarmu soyayyar ta. Shine fa dalilin da yasa ya aka ta haka. Abin da ke kika sani kenan. Na tsaki saurare ni don Allah. Abin da kika sani kenan. Ita kuma waccan da kewa kafin ta martabanta da komai nata da ake ga kasashinta da ake gani ya dawo zai kai wuce kasan. Ya dade. Ai ya zama waccan da mutunci. Dan Allah ne dai a yi masa hakuri, a yi mai afuwa a dada shi bakin aikin sa. Naji. Eh, naji abin da kika ce. Za a yi. To shikenan. To a da lafiya. Gaskiya kukanki game da Karimi yana nuna min cewa ko na mu. Amma dan Allah, idan akwai wani abu ki gaya mu, wallahi ne alƙawarin ba wanda zan gaya mu. Tabbas akwai wani abu. Amma zan gaya maka. Kani? Ina son ɗanta zan haifa ya gaji mai garin-garin. Abdani haba mai unguwa, to ta yaya ma hakan za ta faru bayan ka san matan mai gari dab take da haihuwa? Da ma a ce ba haihuwa za ta yi ba sai mu san yadda za mu bullowa al'amarin. Amma yanzu ta yaya kake ganin za a bullowa wannan al'amarin? Tani, ina bibiya dukkan daga wata na farko har zuwa wata tara da matan mai gari za ta haihu daidai suka tafiya da matata. Shi da nake bukata ran da za su haihu zaki zan dauko miki jaririn da aka haifa a gida nan. Ka miki ki je ki canja da nan matan mai gari. Ki dauki nasu ki je ki shilla a tallabi ki. Ki ta abin ki a raddo Allah. Duk ba wannan ba mai unguwa, ka saurara ka ji ni. Ina sauraron ki ta ne. Yanzu idan aka samu akasi sai matan mai gari ta riga matar ka haihuwa ko kuma matar ka ta riga matan mai gari haihuwa, yaya za a yi wannan al'amarin? Yaya a raddo Allah? Kuma duk ba wannan ba,
ina ƙara kai ka mai unguwa. Idan aka zo kuma aka yi wani juyi sai matarka ta haifi ɗa namiji, matar mai gari ta haifi mace, da shi ma anan din ya kake ganin za a yi. Da hakan ta faru ta ne a radio Allah ko yayoyi da zami na rage miki da Allah ko ne kana tsoron kaina nake a radio Allah. Da haka ta faru akwai hanyoyin da za a warware wannan matsala. Mai unguwa kenan. Eh tani. To yanzu na fahimce ka. Duk yadda za a yi ka ce za a yi. Insha Allah. To ka san dai ni abin da nake gani abu ne kamar da wahala. Ka san masu magana suka ce wai da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Amma tunda ka ce ka ji ka gani za a yi duk yadda za a yi, to yanzu ni menene fitata a cikin wannan al'amarin? Ka san fa an ce amfanin zunubi romo. Tani a radio Allah kana burgani. Ina san mutumin da zai maka wahala ya ce me za a bashi. Ina so haka ne a rayuwata don ni ma in kyautata maka kamin kuma abin da nake so a radio Allah. Tani kika ji faɗi karkaran nan ki duba duk gonar da kike so a radio Allah sai an yanka miki ta tabbata sai a radio Allah. Idan ba ki buƙatar gona ta ni to ki dabi gidan da kike so a karkaran nan Allah sai na ba ki a radio Allah. Allah mai unguwa. Warai kuwa mai gari mai unguwa har da a zarbabi haka zama mai gari za a yi aikin nan. Fata alheri kike min a radio Allah. Na ji daɗi ki dinga kangamin mai gari a radio Allah. Mai unguwa ne nike kangamin mai gari ba laifi bane. Gona ko gida ko kuma duka biyan. Gona ko gida a kai ta ni ki so kanki a radio Allah nan gaba dai a miki biyo a radio Allah. Ki zabi ne dai a radio Allah. Za a yi shi fa. Ai. Allah ya za a yi. Dan kode ta ni. Kar ka ji komai an gama. Kikana ta ne abin da nake so ke da aimin wallahi a radio Allah kai. A kai ya radio Allah kai ta ni. Yau, mai unguwa ina ta jira ka san ba gaskiya ne da mu ba sai leke nake kan. Wallahi ta ne an samu aka siya radio Allah. Ya aka yi. Mashe ne a radio. Alhamdulillah. Ai kullu san wasa. Duba larabi. Eh. Ai can din ma macanci. Ah, haba. Shikenan kunnan doki. Radio Allah to. To, maza ta ne a radio Allah. Tani zaki kwashi gona a radio Allah. Ha, ka ta bi a radio Allah kai. Salamu alaikum.
To amma inna me yasa kika aikata haka? Sanda, ba don kowa na aikata haka ba sai dan kai. Sanda mahaifinka ya rasu kana yaro karami. Bai mallaki ko da fili ba. Saboda ga rayuwarka ka taso ta inganta. Kai ma ka mallaki waje kamar yadda kowa yake mallaka. Shine dalilin da yasa na aikata haka. Inna, Allah shine yake bada komai. Ta kin roƙa mu Ubangiji duk da yafiye mu haka inna. Hakika Sanda, nayi nadamar aikata haka. Tabbas nayi nadama. Lokacin da Zinatu ta fara cin zarafina, ta wulakanta ni. Na tabbatar lalle akwai wani al'amari da zai faru. Na so in tona asiri. Amma hakan ba zai yiwu ba. Saboda haka dole na haƙura, na ba abin a cikin raina. Kuma kai ma ban yadda ka yi wa kowa wannan bayanin da na yi maka ba. Kana ji na Sanda? Na ji. Kuma ko da ka auri Karima, ban yadda kai mata wannan bayanin ba. Idan ka kuskura kai mata wannan bayanin ba zan taɓa yafe maka ba. Shikenan. Ai alƙawarin ba zan ga mata ba. Yawwa sarkin Rash. Dan kai daga sarkin fara nan ta hada yarinya. To. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Me ya kuma ya faru? Sarkin fara. Allah ya taimake ka. Ka saurari magana da zan ga maka yanzu zan maka tambaya. Ina jin ka ranka. Wallahi. Duk tambayar da ni maka idan ka tashi ka gaya mani zancen da ba haka yake ba. Har na gane ƙarya kake yi. Sarkin fara. Zaka fuskanci tashin hankali na. Za ka zunci fashi irin na nan gida. Wallahi sai dai maganin ka. Na gane ranka yi. Ina jin ka. Tambaya ga maka. Allah ce. Wannan ya taka. Wannan ya taka. Eh, ta da kambun baka ne? Allah ya taimake ka. Menene kambun baka? To yanzu kana so ba za ka gaya min gaskiya ba ke? Ranka ya dade. Karima ba ta da kambun baka. Kuma iya zama na da ita ban taba ganin wata alama da ta nuna ta kambun baka ba. Hankali dai. Dufu wannan maganganun da ake bata lokaci ake. Tsallaka ta kawai za ta yi shine zamu gane gaskiyar wannan lamari. Wai sarkin gida. Wai me ake nufi ne dai? Ni fa ban gane ba. Menene ake nufi da wannan magana? Haba sarkin fawa. Wannan yarinya dazu take lafiya lau. Amma yanzu gashi ta kwanta wannan yarinya ta kamar yaji ta kama ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi babu abin da yake tsakani na da ita babu abin da nayi mata. Ban zama na fakau. To wuce. Ba magana nake miki ba. Tsallaka ta. Wuce nace. Ta zo mana! Wuce ki tsallaka ta! Ma kira! Wuce! Maza! Taura, ki kyauta ido na muna. Tsallaka ta mana! Munafuka! Banza munafuka wuce! Zo ki tsallaka ta! Wuce na ce! Ma kira! Naɗe! Kuma dawa ki tsallaka ta. Kuma zo. Da haƙiƙa illallah. Gaskiya ta bayyana. Da yarfi take da wato ta. Da shi mai dawa. Amma na kyakko na nan ne yarinya. Gaskiya ta bayyana ranka ya dade. Ka gani ko? Ka gani dai. Da take so ta kace min ki a banza. Wallahi wa illahi la. Wallahi talla wannan yarinya ki ci ku banki yau. Sannu to ashe hawai da juna ake. To
idan ba dan abu duk ya rikice gaba daya ba har ai zama abin da a ce yau tsakar gida na ne mutane suka cika haka ai abu ya baci wato mai unguwa duk abubuwan nan na bincika shi gaba daya abin da muka sani saboda haka an yafe maka ka koma mai unguwarka yawa alhamdulillah ai sarki na dawo fa sai hankali a rajuwar dama can ka kai dan uwan mu sosai komai da komai tare muke sarkin fawa kaga dai kauna da son mutane da shauran su yake sa muke tare da ku saboda mu idan kaga har Allah ya sa mutum ya ce mun kishi to tabbas hadinsa ne ya ja masa amma ba yadda za a yi wanda duke tare mu yana kaunar mu za mu kaunce shi inda magana na koyi nufa wanda ya taka tunda ta fara yan lashe to duk ran da aka ce kai ka fara to na tabbata irin mu zaka rika dauka kai ta hadiya wannan gaskiya ne ko ba haka bane haka ne ya raddu Allah ko ba zai saurara to saboda haka abinda nake so da kai don Allah wannan yare ka dauke ta kaka ka bar gidina da ita ka tsallaka kar kuma in je inda kake don naje gurin wani aboki na kake zan aika masa da samu ci cewa ga kanan koyi gaba kaje kada mai tsantaccen mai gaba ta mage gara a kada su sabar garin nan dama ran kai ai ba kore dama shi ma ba asali ne da shi a garin nan ba wallahi babu abin da ya faru tsakani na da ita ban mi komai da ita ba amma tunda an ce haka daraja annabi da alqur'ani Allah sai ya bayyana gaskiya da gaggawa. Hai kai shage! Kada ba ka da kowa, ba ka da kowa, ba a san ubanka ba. Waye ubanka a garin Araddu Allah? Me gari ne ubanta? Wai haƙuri, salamu alaikum. Hai ka nemi ka kai shi da faɗa ne Araddu Allah? Allah ina zama. Kai, rufa mana baki. Wallahi rufa mana baki. A kai, ka da shi mutum. Dani, ina so in samu bayani idan da gaske. Wannan yau rana ce ta fasa kwai. Kani. Kalau kike? Me yasa miki wannan wani irin zancan banza ne? Saurara. Wani sabon magana ne wanda ba ta ba sanin zai zo ba. Ya zo. Fadi magana ne. Ai yau rana bayyana gaskiya ce Allah ya kawo ta ranka ya dade. A gafarce ni ai min aikin gafara. Kariba yar ka ce ba zinai ba. Ikon Allah washe da kallo yake. Kani kinga ba na san soke dutsin zance kinji ko idan zaki fada abin da ya kaki farko ki fada abin da ya kaki amma ba na san hauka idan rashin lafiya ke dami ki to ki fada mana mu sani tabbas a cikin hankali na nake ranka ya dade a gafarce ni ai mun aikin gafara wannan al'amari mun shirya shi da ni da mai unguwa aka shirya canza yarka saboda a kawo yarsa cikin gidanka duk wanda ki tumurmurar ba wanda ya shirya ta sai mai unguwa saboda yana da buƙatar shi babban burin sa yarsa ta rayu a gidan mai gari ta kuma ci gadan mai gari duk na fahimci kofi kowa ya tsaya benguwa ka dai fahimci komai da komai duk abubuwan da aka shuka gashi ka girbe shi Allah wadaran mai hadi irin naka amin Allah wadaran mai hadi irin naka amin daga dauki aka ga sata a gaban kuci gaskiya ne ya kike tashi da wurin uwarki zo ka zauna Karima ka haiki je gurin mahaifiyarki. Ki haƙuri kin ji? Ita ce mahaifiyarki. Su ne iyaye. Da ma sunanki? Dina. Ki mahaifiyarki ce maza je ki kan ki tsaye. Dina. Abin da nake so nake. Wannan shi ne mahaifiyarki. Kashi amma ban zaki kama hanya ki bi shi kuma.
kuma gida. Gaisawa dai za mu rinka gaisawa. Hai sina, hai sina. Aratu Allah ba ji dadi bayanan nan naki ba. Duk wannan masifa da kullu-kullu na yi ne ba da saboda kiyara Addu Allah. Ba na yi ne don shutar da kai kan yi muku da walwala rayuwanki ba. Na yi ne don ki samu rayuwa mai kyau wallahi sina. Na gaya maka ni ko kai ba ubana bane ni? Ni fa ba yarka bace ba. Ko ba haka ba ni ga iyayena da na san su ko ba iyayena bane su ne iyayena ni ba inda zan yi in bi ka. Gaskiya ne? Hai Addu Allah sina karki haka ki hakuri Addu Allah Addu Allah. Ni makana da na ka tawala kuskure ne ba ba wallahi ta dai duk ko da yi ne na duniya Addu Allah ki hakuri Addu Allah ya raka da dai kaji kunya wannan kada ya ka baka da shi yayi sheka tashi hankali kai jaddo bari ga maka ta magana in na tona komai da komai kai ba dan asalin nan bane kyale ka muka har muka baka da unguwan shi ko kawa ka zo nan garin duk wanda ka daga sai ka buga shi da kasa ba babu shi daune da kai haka haka aji ka nan garin matsiyaci katon banza katon wobi ai zina tashi mu da bikin yara to shike nan ka zama huhun ma a huta kwantin fasiya ba ba ya dai mu tafi kai kai ba magana ki ba magana tashi ba tashi ba ta shiga bari a zuci mana idan ka fata nan gidan da kake cikin san dai ba gidan ka bane ko Allahu ashida kallo yake zaman makwabta ka da dai banda nake so da ku yanzu to kina nan tsoka kin gane ko saboda haka ce zaman shi da wannan tunda ya ba samu wani laifi da yi mana mun ji labari muna da akwai kauna tare shi wannan karan zan yi kuna da kaina wannan ita ce yata da fara aure da ita wani abin ta yi da na gode mu na gode fita waje sai ka zo magana da ita yawa yawa ka je ka ta tare mutane mun zauna lafiya ko mu hauta ne mu fula mun ba fula dai to to a rinka zagayowa saboda a rinka kula da yaro na danka yariyan ma Allah ya daɗe ka ga za a samu zaman lafiya ke to tana kankanuwa an dauke ta eh abin ne ke zuwa ka ci gaba da hakuri ka ci gaba da hakuri kai ma Allah